Kamar yadda shagalin bikin lilin baba da ummi rahab yake kankama, mun zo muku da cikakken shagalin reception ɗinsu yadda ya kankama kuma ya kasance. Kamar yadda muka rawaito muku a kwanakin baya cewa auren mawaƙi lilin baba da jaruma ummi rahab Allah ya kawo shi, bi ma'ana lokaci yayi. To wannan sati shine satin da za a gwangwaje da wannan ɗaurin aure nasu, inda jaruman Kannywood dukkansu suka ba da goyon baya a wannan biki. Yanzu dai haka muna tafi muku da cikakken yadda shagalin reception ɗinsu ya kasance. Amma kafin mu kai ga sanya muku wannan bidiyo, idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan shafi namu mai albarka, to muna roƙo da ku yi mana subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Idan kuma kun yi mana subscribing, to muna roƙo da ku yi mana comment, like, sannan ku yi share. Mun gode, mun gode. Ina amaryar lilin baba. Mu da sauraron mu ku rika ajiye mana sakon rubutu a ƙasan wannan bidiyo, ma'ana ku rika ajiye mana comment ɗinku. Hakan shi zai tabbatar mana da cewa labaran da muke kawo muku yana gamsar da ku. Illahirin ma'aikatan kundin Hausa TV suna masu mika godiya a gare ku domin kasancewa masu sauraron labaru da al'amuran yau da kullum da kundin Hausa TV take sanya muku a koda yaushe. Ku kasance da kundin Hausa TV domin ita kundin Hausa TV ta ku ce baki daya. Kada ku manta ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa a kundin Hausa TV. Mun gode, mun gode, mun gode.